Greetings, esteemed audience. Masu sauraro barkanku da warhaka. Today's topic is a short vocabulary. Yau karatun namu ɗan takaitacce ne akan yadda za a ƙara sanin kalmomi. Flower, fure. Flower, fure. Grass, ciyawa. Grass, ciyawa. Cow, saniya. Cow, saniya. Ox, sa, bijimin sa. Ox, sa. Oxen, shanu maza zalla. Oxen, shanu da yawa maza. Cows, shanu da yawa amma mata zalla. Cows, shanu mata zalla. Cattle, shanu maza da mata da yawa. Cattle, shanu maza da mata. Rake, manjagara. Rake, manjagara. Cart, amalanke, keken doki ko kuma kura ta tura ruwa. Cart, amalanke, keken doki ko kura ta tura ruwa. Spade, shebur ko cebur wanda masu gini suke kwaɓa shi da shi. Spade, shebur ko cebur. Cutlass, adda. Kada a ce cutlass. Cutlass, adda. Basket, kwando. Basket, kwando. Ladder, tsani. Ladder, tsani. Sickle, lauje. Sickle, lauje. Machete, adda mai lankwasa. Kar a ce machete, shine sautin. Machete, adda mai lankwasa. Pumpkin, kabewa. Pumpkin, kabewa. Cloves, kanunfari. Cloves, kanunfari. Pepper, tattasai, barkono ko attarugu. Pepper, tattasai, barkono ko attarugu. Baobab, kuka. Baobab, kuka. Tamarind, tsamiya. Tamarind, tsamiya. Garlic, tafarnuwa. Garlic, tafarnuwa. Ginger, citta. Ginger, citta. Well, listeners, that's all for now. Good luck in our English studies. Masu sauraro, ya karatun da ya samu kenan yanzu. Allah ya bada sa'a.